Baba kuɗi tashi za a je sana'a. Sana'a kawai za a tafi. Wannan ba wajen Bala bane ba. Shi ne wannan son na wajen Malam Bala ne. To yaushe ya so wannan son dai na san shi a wajen Malam Bala. To wai ko ya san dan kiwo ne. To ai shi ne din da ba mu sani ba amma dan kiwo shi ne yake kiwo. Dan shi yake kiwon to ai kuma a gidansu ba kamar wannan ba a gidansu. Wajen aiki ba sauri ba kace za ku koya mai shi na gani sauri yana iba ice ikon Allah ga sai abin sha'awa sai yanzu kai kama ka da wannan zai koya mai ka fara nan tun ban kama ka za ka dauki wani ice na gidan malam shi a wannan baro ga kawai ma ba take waka ta kawai mu gama da shi gaskiya mun ga irin wannan abu da ake ma ai kawai ka gama da shi wannan mai kada ku rabu kawai ku gama da mu I don't